إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, a yau muna 1 ga watan 5 shekara 2020 wanda aka dace yayi daidai da 8 ga watan Ramadan shekara 1441 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina. A yau insha Allah za mu tashi akan hadisi na 3 a cikin jerin hadisan wannan littafi na Umdatul Ahkam, sharhinsa Taysirul Allam na babban malami Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam rahimahullah. Gabanin mu ci gaba da karatu insha Allah, ina son na yi amfani da wannan dama na ƙara tunatar da mu ‘yan uwa musulmi da mu shiga taitayenmu mu tabbata da mun fa'idantu da alkhairan da suke cikin wannan wata. Idan muka lura kamar ajiya ne aka ce an fara azumi, amma da ikon Allah a yau gashi har mun kai 8 da sannu za a wayi gari watan ya gama karewa ba tare da kari baci alkhairan da suke ciki ba. ‘Yan uwa, wata ne wanda yake mai tarin albarka da rahama mai yawa a ciki. Su da haka mu yi amfani da wannan lokaci mu yawaita ibada, mu yawaita karatun alkur'ani, mu yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yawaita istighfari, mu yawaita dukkan waɗansu ayyuka na alkhairi, mu yawaita sadaka. Babu wani yanayi da ya cancanta wanda suke da dama su yi infaki fi sabilillah su ciyar kamar irin wannan lokaci da al'umma suke tsananin buƙatar neman abinci, kuɗi yake da tsananin wahala. A yanzu ne masu hali za su samu aljanna cikin sauƙi. Sana'ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, anfiq ya ibn adam yunfiq alaik, ka ciyar ya kai ɗan adam, kai ma Allah ciyar da kai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma naqasat sadaqatin min malin, watan sadaka bata taba tauye dukiya ba, jari bai taba karewa ba saboda ana bada sadaka, mutum bai taba talaucewa ba saboda sadaka. Ko shakka babu lokaci ne da ya kamata mu yi amfani da wannan damar mu taimaki junanmu, mu taimaki masu ƙaramin ƙarfi, mu yawaita dukkan waɗansu nau'ikan ayyuka na ibada. Sana'a daidai irin wannan lokaci akwai waɗanda shedan yayi nasara a kansu, suke ganin akwai hanyoyin da ake bi a samu sauƙin azumi. Shine mutum ya je ya kunna fim, in wannan cassette ya ƙare ya kunna wannan, in wannan ya ƙare ya kunna wannan, wai da haka sai ya ɗauke kewar jin yunwar azumi, sai a waye gari nan take rana ta faɗa mutum ba tare da ya sha wahala azumi ba. Kaga wannan yaudarar kai ne da shedan ya ribaci mutane da shi. Abu na biyu, waɗansu kuma sauraron waƙoƙi, wai waƙa ce za ta ɗebe maka kewa daga barin jin yunwa. Waɗansu caca ta kati. To dukkan wani abu da ka san Allah maɗaukakin sarki ya haramta, ka yi ƙoƙari ka nisance shi, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Sannan dukkan wani abu da ka san aiki ne na alkhairi, ka yi ƙoƙari ka yawaita shi. Duk aikin da ka yi na alkhairi a wajen wannan wata ɗin, to idan ka yi shi a wannan wata, Allahu subhanahu wa ta'ala zai ninninka maka lada saɓanin waɗansu watanni. Wata ne wanda yake cike da alfarma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar a kulli yomin Allah na yanta bayinsa zuwa aljanna. Muna roƙon Allah ya sa da mu daga cikin wanda Allah yake yantawa. Sannan idan ka kuskura ka shagaltu da kallon fina-finai
ka shagaltu da shiga waya kana chatin mara amfani, ka shagaltu da jin waƙe-waƙe, ko shakka babu ina jiye maka tsoron ka fada gargadin can da Allah yayi. Allah ya ce wa may ya'ish an zikrir rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya nisanci ambaton Allah, duk wanda ya nisanci Qur'ani, ya nisanci fadakarwa, ya nisanci umarnin Allah da na manzon shi, Allah ya ce nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun. Zamu gwama shi da shedan din ya kasance abokin shi, ya kasance abokin mu'amalar shi, ko da yaushe suna tare. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya sanya mana albarka, ya samu fa'idantu da alkhairan da ke cikin wannan wata mai cike da albarka. Ba tare da bata lokaci ba, insha Allah za mu shiga cikin karatu kai tsaye. Kamar da na faɗi, in Allah ya so za mu tashi a cikin hadisi na 3 a cikin jerin wannan littafi na Umdatul Ahkam. Al-hadithu thalith, hadisi na 3. Ana Abdullahi bin Amir bin al-As wa Abi Hurairata wa Aisha radiyallahu anhum qalu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wailul lil aqabi minan nar. Wannan hadisi da jigajigan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka rawaito, akwai Abdullahi bin Amir bin al-As, akwai Imamul Muhaddithin min as-sahaba Abi Hurairah radiyallahu anhu, akwai Ummul Mu'minina Nana Aisha radiyallahu anha. Idan aka tambaye ka man huwa Imamul Muhaddithin min as-sahaba, wane ne limami, shugaban masu hadisan manzon Allah, shugaban masu rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka ce Abu Huraira ba kai ƙarya ba, don haka din take. Idan aka tambaye ka wace ce tafi kowa ilimi a cikin sahabbai mata, idan ka ce Nana Aisha ce, nan ma ba kai ƙarya ba, daidai ka faɗa. Waɗannan mutane guda 3 dukansu sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne da cika san matar shi, sun rawaito wannan hadisi. Za Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wailul lil aqabi minan nar, bonan azaba ya tabbata ga mai barin lumba a yayin da yake wanke kafafuwan shi wurin alwala. Ba kafafuwa kadai ba, bonan azaba ya tabbata ga dukkan mai barin lumba a cikin gabban alwallarsa. Ana iya barin lumba a fuska, dan akwai wanda in suka suna alwala sai ka samu gefen kunnen su bai ji ruwa ba, ko kuma can goshin su bai kai zuwa matsarar gashin kai ba, ko kuma haɓar su bata ji ruwa ba. Akwai waɗanda idan suka zo wanke hannu ba sa kai shi zuwa ga can gwiwar hannu. Akwai wanda idan suka zo alwala ba sa tsitsefe yan yatsun kafa, kuma kafa tana cike da rami da kwalogo wanda idan ba ka cuccuɗa ba akwai gurin da ba zai ji ruwa ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace bonan azaba ya tabbata daga masu barin lumba a wurin alwala. Uwa musulmi, ko shakka babu yana daga cikin sababin da ke sa Allah ya maka azaba mai tsanani, ya zamto kana barin wata gaba daga cikin gabban alwala ba tare da kana wanke ta ba yadda ya kamata. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ma yu'khadhu min al-hadith, abubuwan da zamu amfana da su a cikin wannan hadisi din. Abu na farko, wujubul i'tina'i bi a'dha'il wudu, wajibcin lura gurin wanke kowace gaba daga cikin gabobi na alwala. Wajibi ne mu lura da wannan. Wa adamul adamil ikhlal bi shay'in minha, da barin gujewa dukkan wani abu da zai sa a ce baka wanke wani guri daga cikin gabbai na ita alwallar ba. Wa qad nasul hadisi alal qadmaini, haqiqa nasti na hadisi ya nuna wanke kafa ake yi, ya yi nuni akan kafa ne. Wa baqiyatul a'dha'i muqisatun alaihima, sauran gabobi kuma ana musu kiyasi ne daga waɗannan kafafuwa guda biyu, cewar hukuncin da aka basu na a wanke su a basu kulawa, sauran gabobi ma haka ake so a basu kulawa, ma a wujudun nususin laha, tare da cewar su ma sauran gabobin akwai nassi da yi bayani akan kula da su, akan wanke su. Abu na biyu, alwa'idu shadid lil mukhalli fi wudu'ihi. Abu na biyu da zamu fa'idantar shi a cikin wannan hadisin yana nuna mana akwai azaba mai tsanani ga dukkan wanda yake barin wani guri ba tare da yana wanke shi ba. Alwa'id anan ana nufin alƙawari na azaba kenan, watan uquba ta Allah kenan. Idan aka ce alwa'adu,
to alƙawari na Allah na abin da ya shafi ni'ima. Idan aka ce alwa'id, alƙawari na azaba kenan, ma'ana Allah ya yi alƙawarin zai azabtar da dukkan wanda yake barin lumba a cikin alwallarsa. Abu na uku, annal wajiba fil rijlaini ghusl, abin da yake wajibi game da kafafuwa shine a wanke su fil wudu'i a lokacin da ake alwala. Wa huwa ma tadafarat alaihi al-adillatu sahiha, wannan shine abin da dalilai ingantattu suka bayyanar. Wal ijma'il a'imma, da kuma ijma'in dukkan malamai. Khilafan lishuzuz shi'ati, sabanin wasu yan tsiraru kaɗan yan shi'a, alladhina khalafu bihi jamahir, waɗanda suka sabawa jamhurin malamai. Wa khalafu bihi ahadithu thabitata fi fi'lihi wa ta'limihi sallallahu alaihi wa sallam lis-sahabati iyyahu, sannan suka sabawa tabbatattun hadisai a cikin aiki na ma'aikin Allah sallam da kuma koyarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi wa sahabban shi game da cewar in an zo alwala wanke ta za a yi. Yanzu wannan gaba ce da take raddi wa 'yan shi'a cewar ko shakka babu kafafuwa ba shafa ake musu ba, wanke su ake yi. Ana yin shafa ne kadai idan za a almasahi alal khuffi, ma'ana shafa akan khuffi, wanda za mu zo mu bayani akan ta insha Allah. Amma in Allah ya da abin da yake zahiri, abin da yake ka'ida, abin da nassosi suka tabbatar, in aka zo za a yi walla kafa ba shafar ta ake ba, wanke ta ake, sai dai idan wancan hukuncin ya faɗo na shafa akan khuffi insha Allah, wanda za mu yi bayanin sa kuma a nan gaba. Na'am, kama khalaful qiyasul mustaqim, kamar yadda su 'yan shi'a din suka saba wa kiyasi wanda yake cikakke mustaqim, wanda an yadda da shi cikakke, min annal gusli lirrijlaini aula, watan wanke kafa a wurin alwala shine abin da yafi, wa anqa min almasai, sannan shi yafi tsafta sama da a ce shafa ta akai, fa huwa ashaddul munasabata, kuma sannan shi yafi tsananin munasaba, wa aqrabu ila ma'ana, sannan kuma shi yafi kusanci da ma'ana. Don haka idan mutum zo na alwala zai wanke kafarsa ne, ba shafa zai ba kamar yadda 'yan shi'a suke. Wannan hadisi ne da yake raddi akan abin da ya shafi sabani nasu da suka kawo akan cewar kafa za a shafe ta ne, ba wanke ta za a yi ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu dace. Al-hadithu rabi', hadisi na 4, ana abi hurairata radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا تودع أحدكم فليجعل في أنفه الماء ثم ليستنثر، ومن استجمر فليؤتر، وإذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يديه قبل أن يدخلهما في الإناء 3، فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. وفي لفظ لمسلم: فليستنشق بمنكريه من الماء. وفي لفظ: من توضأ فليستنشق. wannan hadisi an samo shi daga limamin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Abu Huraira, yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, ƙali ya ce: idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku zai yi alwala, falyaj'al fi anfihi alma, to ya shaƙa ruwa, ya zuba ruwa a hancinsa, thumma liyastanthir, sannan kuma ya fiyatar. Da haka yana daga cikin abin da aka wajabta ga duk wanda zai alwala, ya yi shaƙar ruwa sannan kuma ya fiyatar da ruwan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa: wa man istajmara falyu'tir, wanda kuma duk zai yi tsarkin dutse to ya tabbata yayi wuturi. Abinda ake nufi da yayi wuturi, kai tsarki da dutse 3 ko 5 ko 7 ko 9 ko 11 ko 13, ma'ana in za ka yi tsarki da dutse to kai wuturi. Wa idhastayqaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayanku ya tashi daga bacci, falyaghsil yadayhi qabla ay yudkhilahuma fil ina. Ɗayanku idan ya tashi daga bacci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya wanke hannayensa kafin ya sanya su a cikin mazubin ruwa 3 fa inna ahadakum, domin lalle ɗayanku la yadri aina batat yaduhu, bai san inda hannunsa ya kwana ba. Haka ƴan uwa musulmi,
wannan hadisi yana mana nuni akan ababe kamar haka. Na farko, hadisin ya umarce mu da idan mutum ya tashi zai alwala ya shaƙa ruwa sannan ya fitar. Hadisin yana mana nuni akan haka. Abu na biyu, hadisin yana nuna mana duk wanda zai yi tsarkin dutse to yayi wutiri. Abu na uku, hadisin yana nuna mana duk wanda ya tashi daga bacci to ya wanke hannayensa kafin ya sa shi a cikin mazubin ruwa sau 3. Hadisin yana nuna mana dukkan wanda ya tashi daga bacci ya tabbata da ya wanke hannayensa. Wa fi lafazin li Muslim, a lafazin ruwayar Muslim yace falyastanshiq, to mutum ya shaƙa ruwa bi mankiraihi da ƙofofin hancin nan nasa guda biyu bilma'i da ruwa. Wa fi lafazin, a wani lafazin kuma, man tawadda'a falyastanshiq, duk mutumin da zai yi alwala to ya tabbata da ya ainihin shaƙa ruwa. Wani hadisi yana cike da fa'idoji masu yawa, har malamai sun ƙara wa junansu ilimi akai, ma'ana akwai saɓanin malamai. Ikhtalafa al-ulama'u fi an-nawmi alladhi yushra'u ba'dahu ghuslul yadi. Malamai sun saɓani akan wani bacci ne idan mutum ya tashi daga shi zai wanke hannayensa. Fa dhahaba Imam Shafi'i wa jamhur ila annahu ba'da kulli nawmin. Imam Shafi'i da mafiya yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa kowane bacci ka tashi to sai ka wanke hannayenka sau 3. Ko baccin ya kasance na rana ne, ko ya kasance na dare ne, ko na safe ne, ko ma dai wani irin bacci kai in ka tashi sai ka wanke hannunka. Min al-layli aw nahar, baccin na rana ne ko na dare. Li umumi qawlihi sallallahu alaihi wa sallam da yace idza stayqaza ahadukum min nawmihi, suka kafa hujja da cewa annabi ya ce idan ɗayan ku ya tashi daga baccinsa. Annabi bai yi takasisin shi akan cewa baccin dare bane ko na rana, da haka bacci annabi ya faɗa. Sai suka ce to karkashin wannan faɗin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka duk mutumin da ya tashi daga bacci kowane iri ne sai ya wanke hannunsa. Na'am, sauran malamai kuma ba su sallama musu akan wannan fahimtar tasu ta cewar kowane bacci aka tashi ba sai ka wanke hannu. Wa khassahu al-imamani, malamai guda biyu sun yi takasisin hadisin, Imamu Ahmad wa Dawudu Zahiri bin naumin laili. Da Imamu Ahmad da Dawudu Zahiri sun tafi akan cewar baccin dare annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Wa ayyadu ra'ayahum bi anna al-haqiqatul baytutati la takuna illa min naumin laili. Domin abinda suka ce shine sun karfafa ra'ayinsu da cewar haƙiƙanin kwana fa baya zama kwana sai in kwantawa aka wayi gari, shine ake kira kwana. Amma dan ka kwanta da rana kayi bacci ko da safe kayi bacci, ba zai zama baccin da zaka wanke hannu ba. Annabi abin da yake nufi shine bacci na dare, domin sun ce bi anna haqiqatul baytutati la takuna illa min naumin layli. Wannan kwana bai taba zama kwana sai a baccin dare. In ka kwanta ka wayi gari sai a ce wana ya kwana. Wa bima waqa fi riwayat Tirmidhi, suka kafa hujja da abin da ya faɗo a cikin riwayar Tirmidhi wa Ibn Majah da riwayar Ibn Majah, inda annabi yake cewa idza stayqaza ahadukum min al-layli, idan ɗaya daga cikin ku ya tashi da daddare. Suka kafa hujja akan cewa baccin dare ake nufi. Kaga ba su sallamawa Imamu Shafi'i da jumhur ba. Imamu Ahmad da ‘yan zahiriya da Dawudu Zahiri sun tafi akan cewar baccin dare ake magana. Warrajih, ƙauli wanda yake rajihi, al-mazhabil akhir, shine mazhabar maluman nan na ƙarshe. Li'anna al-hikmata allati shara'a min ajaliha al-ghusl ghairu wadiha, domin hikimar abin da yasa aka shar'anta in an tashi daga bacci a wanke hannu ba a fito da ita fili ba. Inna ma yaghlibu alaiha ta'abudiyya, abin kawai da yake mafi rinjaye shine wanke hannun ibada ce, ba a faɗi wani dalili na abin da yasa aka ce a wanke hannun ba. Fala mujala li qiyasin nahari alal layli, da haka ba wani guri bane na tsaya ana wani qiyasin cewar baccin dare ne ko kuma baccin rana. Wa in qala fihi nawm, ko da ko baccin da mutum yayi tsawo matukar ba baccin dare bane to suka ce ba sai ya wanke hannu ba. Li annahu ala khilafil ghalib, saboda haka din ya sabawa ainihin mafi yarin jaye. Wal ahkamu tata'allaqu bil ghalib, shi ko hukunci yana da alaka ne da mafi rinjaye.
wa zahirul ahadisi at-takhsis, suka ce zahirin abin da hadisin yake magana at-takhsis yayi takasisin baccin dare ne kadai, don haka banda baccin rana. Jama'a muna fatan mun gane. To amma magana mafi inganci shine abin da wannan malaman biyu suka tafi da shi, Imam Ahmad da Dawud az-Zahiri, cewa baccin dare ake nufi. Sun makhtalafu aidan, haka kuma su malaman dai sun ƙara wa juna ilimi inda suka faɗi ra'ayoyinsu, saɓanin ra'ayoyinsu. Hal gusluha wajibun aw mustahabbun, shin wanke hannun nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai bayan an tashi daga bacci wajibi ne ko kuma mustahabbi ne? Fadhahabal jumhur ila istihbab, mafiya yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewar mustahabbi ne. Na'am, wa huwa riwayatul Ahmad wa ikhtarahu al-Kharqi, suka ce wannan ita ce riwayar Imam Ahmad, sannan kuma Imam al-Kharqi shi ma ya zabi wannan fahimtar. Al-Muwaffaq al-Majid shi ma al-Majid ya tafi da wannan ra'ayin. Wal mashhuru min madhhabi Imam Ahmad, amma zance mafi dacewa shine abinda Imam Ahmad ya tafi akai, alwajib, cewar wajibi ne. Wad dalilu alaihi zahirul hadith, dalilinsa kuma akan wannan shine zahirin hadisin, domin duk abinda Annabi ya ce ayi a mazhabi na Imam Ahmad ibn Hanbal suna tafiya ne akan abin sunan shi wajibi. Jama'a ko mun gane? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ma yu'khadhu min al-hadith, abinda zamu koya mu fa'idantu da shi daga cikin hadisi din. Abi na farko, wujubul listinshaq wal istinthar, wajabcin a shaƙi ruwa kuma a fyatar, ma'ana shaƙar ruwa wajibi ne, fyatar da shi wajibi ne. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa fihi dilalatu zahira ala anna listinshar ghairu listinshaq. Imam an-Nawawi yake cewa ko shakka babu shaƙar ruwa daban da kuma fyatarwa daban, kamar yadda waɗansu suke cewa duk abu ɗaya ne, yace daban-daban ne. Abu na biyu yace annal anfa min alwajhi fil wudu'i, shi hanci a gurin alwala ai yana cikin fiska ne. Akhadha min hadal hadisi, an ɗauki wannan ne daga wannan hadisi, ma al-aya, tare da wannan aya da ta zo a cikin suratul Ma'ida aya ta 6, inda Allah madaukakin sarki ke cewa faghsulu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Abu na uku da zamu koya a cikin wannan hadisi, mashru'iyyati itari limanistanja bil hijara, ma'ana shar'antar da idan mutum zai yi tsarkin dutse to ya wutri. Qala al-Majd fil Muntaqa, Imam al-Majd ya faɗa a cikin littafin sa al-Muntaqa, yace wa huwa mahmulun ala anna al-qada'a ala wutri sunnatan fi ma zada ala thalathi, yace abinda za a ɗauka a cikin wannan abu, duk abin da mutum ya ƙara akan ukun nan sunan shi sunna. Abu na hudu, qala ibn hajar yace istanbaba qaumun min al-hadithi anna al-mawdu'il istinja maqsusun bir-rukhsa ma baqa'i atharin najasati alayhi. Yace abun kawai da zamu lura, abinda malamai suka istinbadi a cikin wannan hadisi, shi tsarkin dutse an yi takasisin shi ne rukusa ne, ma'ana sauƙi ne aka nema wa mutane, duk da cewar fa in kayi tsarkin dutse a iya kuma samun sauran najisa ko a mafitsararka ko kuma a duburarka. Ma'ana dutse tsarkin shi bai gamsarwa kamar yadda tsarkin ruwa yake gamsarwa. Don haka tsarkin dutse, kar mu ɗauka wai tsarkin dutsen yana tsarkakewa ne daga barin dukkan wata najisa da take jikinka. A'a, mu ɗauka kawai wani sauƙi ne da shari'ar musulunci ta bamu, sannan kuma haka ɗin ya yi. To abin da za mu ce anan shine game da abin da ya shafi tsarki na dutse da abin da ya shafi tsarki na ruwa, sai in babu ruwa ne za ka yi tsarkin dutse, ko kuma ko da ruwa an baka zaɓi, alwajib almukhayyar ne. To magana mafi inganci game da abin da ya shafi tsarki na dutse da tsarki na ruwa, kawai zaɓi aka baka, wajibi ne wanda aka baka zaɓi. Don haka ko da ruwa an kaga dama za ka yi tsarkin dutse, kamar yadda kuma ko da dutse za ka yi tsarkin ruwa, ba wai sai in ba ruwa ba ne za ka yi tsarkin dutse. Jama'a ko mun gane saɓanin fahimtar waɗansu cewar sai in ka nemi ruwa ka rasa. Malamai suka ce da tsarkin dutse
da tsarkin ruwa duk tafiyar su ɗaya, amma sai dai wanda ya fi zama afdalu shine ai tsarkin ruwa din. Amma mutum ko da ga ruwa ya tafi je tsarkin dutse, wannan bai saba shari'a ba, domin wajibi ne wanda aka bashi zabi. Kun san a ƙa'ida ta usulul fiqh akwai wajibi wanda yake al-mukhayyar ne, an wajabta abu amma an baiwa mai yin wannan abin zabi. Jama'a ko mun gane? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abu na biyar da zamu koya a cikin wannan hadisi, mashru'iyatul ghusl liyadi min naumin laili. An shar'anta duk mutumin da ya tashi daga baccin dare to ya wanke hannun shi. Wa taqaddimul khilafi fi taqsisul laili, lalle sabani ya riga gabata akan cewa an yi takasisin daren nan. Wal khilafi fi wujubil ghusli aw istihbabihi, kuma haka nan sabani ya riga gabata cewar wankewar wajibi ne ko mustahabbi. Abu na shida, wujubul wudu'i minan nawm, an wajabta mutum yayi alwala daga wanka daga bacci. Abu na bakwai yace annahi an idkhali hal ina'i qabla ghusluha, an yi hani akan mutum ya sanya hannunsa a cikin wani mazubi kafin ya wanke shi bayan ya tashi daga bacci. wa huwa imma littaharim, ko dai ya kasance haramci ne, aw lil karahati, ko kuma ya kasance makaruhi, alal khilafi fil wajib al ghusl aw istihbabihi, kamar yadda sabani ya gudana cewar wankewar wajibi ne ko mustahabbi. Abu na takwas, az-zahiru min ta'lilil mashru'iyyatil ghusl har nazafa, yace abin da yake zahiri na daga dalilan da suka shar'anta a wanke, yace to shine tsafta, domin tsafta ka tsaftace hannunka. Walakinnal hukumu lil ghalib, sai dai ana yin hukunci da abin da yake galibi ne. Fa yashra'u ghusluha, sai aka shar'anta a wanke. Fa yashra'u ghusluha, an shar'anta mutun ya wanke hannu walau hafazaha bi kisin, koda mutun ya samu wani safar hannu ya sanya a hannun shi kafin ya kwanta bacci, ko ya samu wani buhu ya daure hannun shi, ko wata leda ya daure hannun shi kafin ya tashi daga bacci. Malam yace wajibi ne idan ya tashi ya wanke hannu, saboda wankewar hannun ibada ce. Wani hau dalika, ko ya sanya wani abu wanda yake mai kama da safar hannu ya rufe hannun shi, wanke hannun ibada ne. Don haka matukar ka kwanta baccin dare ka tashi, to kafin ka sanya hannunka a cikin wani kwanon cin abinci ko wani abun alwala, to shari'a ta wajabta sai ka wanke hannayenka sau 3. Abu na 9, qauluhu wa izastayqaza, fadin manzon Allah cewa idan ka tashi, zahiruhu annahu hadithun wahid, a zahirin shi yana nuna hadisi ne guda daya. Ka ba fil bukhari, kamar yadda zuwa cikin littafin Imam Bukhari, faqad ja'alahuma hadithan wahida, haƙiƙa ya sanya shi a matsayin hadisi guda daya. Na'am. Al-hadith al-khamis, hadisi na 5, an abi hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yace, la yabulanna ahadukum fil ma'id da'im alladhi la yajri thumma yaghtasilu minhu. Wa li Muslim, la yaghtasilu ahadukum fil ma'id da'imi wa huwa junubun. Wannan hadisin na 5 ba za mu kai ga fassara shi ba, sai ubangiji ta'ala mai kowa mai komai ya sake hada mu kuma a karatu na gaba. Insha Allah ta'ala za mu takaita a haka, sai ubangiji ta'ala ya kai mu gobe kuma sai mu tashi daga kan shi wannan hadisi na 5, mu karanta shi mu kuma fassara shi da ikon Allah. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya amfanar da ni da ku da shi wannan karatu da muka yi. Ubangiji ta'ala ya sanya mana albarka a ciki. Ubangiji ta'ala ya taimaki musulmai da musulunci. Ubangiji ta'ala ya kaskantar da kafirai da kafirci. Ubangiji ta'ala ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ubangiji ta'ala duk buƙatun da muka nufa na sharri, ubangiji ta'ala ya ruguza mana su, ya canza mana mafiya alkhairi, ya sa mu yarda da su. Allah muna roƙonka ka sanya albarka a rayuwarmu da rayuwar ƴaƴayenmu da jikokinmu. Ya ubangiji muna tawassuli da wannan wata na Ramadana, Allah ka yaye mana wannan annobar cuta. Ya ubangiji muna tawassuli da sunayenka tsarkaka da sifofinka madaukaka, Allah ka shirya mana zuriyarmu, ka sa su fi mu ilimi, su fi mu imani, su fi mu hankali. Waɗanda igiyar auren su take lilo za ta tsinke, ubangiji ta Allah ka ƙara ƙullata.
ya ubangiji masu neman kuɗin aure su yi aure Allah ka azurta su da abin da za su yi aure. Yan mata masu neman miji su yi aure muna roƙonka Allah madaukakin sarki ka ba su mazajen aure. Zawarawa da suka fito da gidajen mazajen su idan komawa alkhairi ne muna roƙonka Allah ka mayar da su, idan komawar ba alkhairi bane Allah ka ba su waɗanda suka fi wancan. aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.